Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya Alhaji Allah. Alhaji Awalu. Ya Alhaji. Yanzu na kike tafe? Wallahi yanzu nake tafi Alhaji. Kai, barka da zuwa. Ina lafiya. Alhamdulillah. Gida ya aika. Ina ta sallama nace gidan ba kowa ne. Kaji shiru. Wallahi sun dan je unguwa ne. Ayya, je nake ko bacci ma suke. Ko ɗaya sun dan je unguwa ne. Ni ma kuma da yake weekend ban fita ba. Ayya. Wallahi ina gida. Ya har kuke? Alhamdulillah wallahi ya kasuwa. Alhamdulillah. Yanzu na to muka haɗu da Malam Mutari yake min bayani akan abin da yake faruwa a gidanka game da uwar gidanka. Shine ce ban ga ta zama ba, bari na zo na bincika da ji me yake faruwa. Gidana kuma? Gidanka mana. Da Malam Mutari fa muka zauna muka yi maganar nan. To ya zai matsala tana faruwa a gidana ni ban sani ba. Amma wani ya ce ya san wata matsala a cikin gidana. To ni daman abin da ya kawo ni na zo na bincika ne da ji me yake faruwa. Tunda dai baka san komai ba, to Allah ya kiyaye gaba. Shikenan. Nagode. Bada malai. Nagode. Bada malai. A gaishe da iyalan ni zan koma. Zan koma insha Allah. A gaishe mun da su. Kuma da Allah. Wannan abu daban mamaki. Matsala a cikin gidana ni ban sani ba. Dama, bari zan yi bincike insha Allah. Kila. Da mai gida. Yankas. Da mai gida. Yuna. Kwana biyun nan fa shiru ne ba na son irin wannan kun sani. Ya a kama ta a kawo min wata yarinyar nan. Kuna ji fa? A kawo min wacce zan rayu da ita a yau din nan fa. Ba ka da damuwa Allah. Yana da kyau dai gaskiya. A jure da Allah. Ba ka da damuwa. Irin wannan kai. Ya zaman ka sha hudunka. Ba ka da damuwa. Wannan kai. Ba ka da damuwa. Ƙarya ne fa. Ba ka da damuwa. Irin wannan kai. Nan kas. Sau ɗan kutumar uba. Allah wallahi. Kila. Yau din nan ina so in rayu da yarinya. A kawo ta nan. A kawo ta fa. Sai mai gida. Nan kas. Na yadda da kai namiji. Wannan kai. Sai mai gida. Ina godiya nake. Irin wannan kai kila. Sai mai gida. Kai wannan babbar yarinya ce. A je a zo da ita. An gama. Irin wannan kai. Da fatan duk kuna lafiya. Lafiya kalau anti. Ke wai dan a wannan halin kike? Amma dan Allah dan Allah kika kasa faɗa ma kowa. Ba wanda ya san halin da kike ciki. In kika yi bayani ko ni dai tunda kina gaya min sirrin ki kika gaya min ai zan dai ko addu'a na miki. Kuma sannan zan samu kawun ki muga ta wace hanya za mu bi a warware wannan matsala. Kai Sai ki shiru a biye ta cinki a zuciya ke kadai sai kin faɗi kin mutu a banza. kai kawo yanzu shi ma sai da kuma zuwa ya gaya miki anti. Ai mu wallahi baki kyauta mana. Ba haka bane. Baki dauke mu da muhimmanci ba da kin dauke mu da muhimmanci da baki shiru da matsala tana cinki a cikin Allah anti zuciyarki. kin san ba haka bane. Kin san menene? Har kullum Sai kin faɗa naji. har kullum idan mace tana cikin damuwa a gidan mijinta. Ɗauka aje a kai wa iyaye ɗaga musu hankali ne. An cikin sani idan na zo na ce miki ina cikin damuwa na san za ki damu kawo zai damu to me yayi fa'idar haka har kullum
idan mace na cikin damuwa a cikin gidan mijinta ya shafi zamantakewa babban abin da in dai bai gagara ba ce mata aka yi tafi gidan ba, gurin kuka shine gurin ubangiji. Abin da na gani kenan ba wai na koyo ba ne, ni daga muku hankali ne kawai ba na sani. Haka ne. Ba rage ba daɗi. Haka ne, amma kin san wani abu? Me yasa aka ce a rayuwa akwai wanda ka ji ka nutsu da shi? Ko yaya ka binta matsalar ka ga wanda ka yadda da shi, lallai zai baka wata shawara ko yaya take kuma za ta iya amfanar ka. Sannan kuma bayan haka zai maka addu'a. Ta yi wike tun da ko ba komai na san na fi ki daɗewa a rayuwa aure, to zan iya hango abin da zai zama maslaha ko warwarewar matsala a cikin gidanki da mijinki da abokiyar zamanki wanda ke baki hango ba. Amma tunanin da kika yi tunani ne mai kyau, tabbas ba abin da ya gagara Allah. Kuma rike sirrin cikin gida, rike sirrin miji abu ne mai kyau, ana son haka. Allah ya miki albarka, hakan da kika kin kyauta. Amma dai idan matsala ta yi girma, gaskiya ana so ka gaya magabata. Tunda ni in kin gaya min ba wani zan je in gaya ba. Illa iyaka in ma na ga maganar bata cancanci shi in gaya mishi ba, tunda namiji ne, matsala ya mace kin ga ta ya mace ce. Sai mu kashe mu binne. To kin gani? Amma gaskiya ba na son irin wannan shiru din. Haka kawai sai ciwon zuciya ya kama ki. To yanzu ina yaran? Ya koma makaranta. Masha Allah, Allah ya dawo da su lafiya. Amin amin. Daidai kuna lafiya ko? To, an ci lafiyan kenan da tunda dai kun riga da kun ji komai. To Allah ya kiyaye gaba. Allah ya sauke. Amin In je in zauna in yi tunani in ga me ya dace, ki ci gaba da addu'o'in da kike yi kuma. Insha Allah, insha Allah. Allah ya kiyaye. Amin anti. Nagode. Nagode alsaka da Da gidan ya zo kya gaishe da shi. alsaka. Kuma kin ga hakan ma zai zama matsala ma ba sai kin ce mai na zo ba. Na so zuwa na ma ya zama matsala. Ki yi hakurin da kika ci gaba da Allah ya miki albarka. Ni zan tafi Sharifi mu je. Yanzu shi ma daga makaranta na ɗauko shi da kuwa dai kan an ci akwai ƙoƙari. To ya za a yi? To shi to kenan. ku gaida gida. To gida ya ji mu dai mun tafi to. Ku gaida gida. Gida ya ji.